Musa ne. Rabu Master. Ba na iya komai in har ba da ke ba. Ba na iya komai in har ba da ke ba. Idan na shiga soyayya ta da ke, har abada ban ga ranar rabuwa ba. Kaunar rikici na dauka ni kam nai mata dan ba, nai mata ruko irin rukon da ba na rago ba. Kamar kisan babu na duba na kuma dubawa. Kin wuce kuma kin zarce 'yan mata, 'yan mata kaka. Ko da me ja don na san ba mai ja, don ina da dalilai ina da hujja. Tana da kunya tana da biyayya, ga kana ga ta maddaciya, ta san alkur'ani hadisi. Wallahi zan more inda na same ki, wallahi zan dace ni zan ba kamata. Irinta ba na iya komai in har ba da ke ba, ke ba. Ba na iya komai in har ba da ke ba.